Fato mu tafi mana Fato mu tafi. Kar ka damu raina ne a bace logi. Mu tafi Fato mu tafi. Fato yau wani huci kake mu tafi mana Fato. Jale ni kawai so suke su yi Fato ba mana kira sun da na saba ne ba ma yau. Kada Allah kai mana shiru rike da kyau. To na rike. Dan bambale bambale bam bam. Dan bambale bambale. So nake in kai shi 260. Muna ta nawa ne yanzu Fato? 260 muke yaro. Kai tafiya. Rike da kyau kai iska ta cisko ka. Kai ga mu magana ne muna baya. Kai waje jiha ne na wajen wannan jiha ce gawa kenan. Kai a ta zama. Ga baby. Kai. Hai. Kinta kauce na suna wani abu. Wannan anan lado ya cinikin tumatir. Kai abu auki anan yi kare ana tumatir. Barin taka tumatir yawa. Kai. Tafiya mun tafi. Gayu wallahi kunya ku nake ji ni ko kallon ku ma ba zan ba. Sai kun taho. Ba sai kun tafa ba mazaje yayi da kyau. Gayu. Tafiya mu tafi to. Kai gudu fintin ka wannan mai karamin mashi din fa. Tayar wani ce ta fita. Ayya shi ma Alquran tayar wani ce. Ba kan wata mu da kafa. A da yanda kike kai muna tare da ke. Sai banza wata gila ya da karkace yanzu ta nan ya dade da mutuwa. Wallahi jima da mutuwa ina ga tayar ka ta fita sai ta Allah. Kai sai ya da tafiya mu tafi. Ina nan tare da ke. Abba. Wani ƙara gudu naga tayar tana ya mu. Wallahi Allah sai kin taho. Shakin aikin banza. Kai da Allah ya mana shiru. An ta mace. Alquran ta mace saka fa duki saka fa. Rike ni da kyau. Rike ni. Ba da wari ba. Alquran. Doji. Na? Ina cewa ka taka burki ba ka taka ba. Kada Allah can.